na kewar gimbiya a raina da zuciya a kullum sai magiya ki dube na Fatima da sauku nake tutiya. Khaliqu ya Rabbana, Ilahi ya Hazbina, makagi na ko'ina kai mun bai wari yabon baitula ma'asumiya. Ka kago baitika bayan nan da salatika ga mai zona mai maka alai har asahabu ma da 'ya'yan ma'asumiya. Wali kuma kudubi shehi mai salar dabi, shehi tijani za mu bi min ladab a shigar da mu zuwa gun ma'asumiya. Burhamau bayin tafiya ka rubuta mun biya ka yi komai jinjiya Muhammadu ne furritin ka mai kyawun zuciya. Na gaishe da mazan jiya masu bayyana gaskiya, sun koya mana tarbiya dan Yakuba ku ja mu har zuwa fadar gimbiya. Shehu Khalilu na Burhama kaji sirrin Fadima, tauraro fa a dan sama ku kuka bayyana yadda za mu yi begen gimbiya. Zane doko tambura mai sanya ya fargaba, sannu faɗi mazakara gita ka gaba ta mu ce min ladab masu biya. Salamu ala Fatima ta ka sannu mu ai zama jinjina ga mu karrama kaunar ki take sana hautar zaba masu biya. Shakira sha an baito baitinki na zo zan zubo, domin ki na samu rabo domin gani ina da raira baitin masu miya. Ke ɗakin ƙurar duniya kin zarce diga an biya, mai matsayi kike kin jiya ke kika zo a sifa da yakin zarce wa mahaifiya. Jinjina ga matattara ke ɗaya matar haidara, komai kin tattara da kin bayyana zana hautar ba masu miya.
sirri zan fitar domin kaunu ta tabbatar idan Fadima ne silar samin duk wata ni'ima sai ya dama a duniya. Sukewar adali ƙaunar ta wuce hankali, kin gado shi mu bajali ke ce matar Ali kin yi daban ma'asumiya. Fadima ba Quraishiya kashi ma zinariya, kin yi daban da zuwan jiya, kin kura alƙaluma da littattafai ma'asumiya. Allah ki kula da ni, masoyanki a sadani, har aje ai babu ni har ranar mahashar ki sadani ya ma'asumiya. Halitta ba ta san ki ba gashi ta shiga fargaba, kin zo da zuwan shugaba, kin shafe halarar da za a zo ya ma'asumiya. Fadima ce duniyar da ke haskaka zuciyar duk wani mai ƙaunar ta sai ya daya ma'asumiya. Gani yau da buƙatuka na san ke ce mafaka, Fadima kin haskaka ke kika sashe yi ya badin aure ma'asumiya. Da me zana yaba maki, sai dai fa na gode maki. Na rayu gidan arziki, gidan Shehu Khalilullahi mai kyawun zuciya. Shehi na Khalilu ne masoyin Mahamudu ne, shehi na Mahamudu ne, Abana malam baban gida ne ma'asumiya. Abubakar na gidanki ne, mai yaban ɗanɗanki ne, yaran abajin jinna ne, zawiyar shagana Khalilullah ya ma'asumiya. Anan zan rufe baitika, tausaya man atika, baiti na ya wuce haka, da na fara ya baiki sai ki zo ya ma'asumiya. Allahu la ilaha illa, Allahu la ilaha illa. Fadima zinariya ina san kin a zuci, ke kika zo da sifa ɗaya na ganki
da idaniya ke kika sarrafa zuciya na kuraje nazari da ƙaunar kiya ma'asuniya ina kewar gimbiya a raina da zuciya a kullum sai magiya ki dube na faduwa da sauku nake tutiya ina kewar gimbiya a